Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yar uwa, barkanki da shan ruwa daga nan Al-Afaf Media. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ba dan tabbatar da kai da muka yi ba, to da ka so ka karkata ko saura kiris ka karkata gare su kaɗan. Wannan tunatarwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake masa na irin ni'imar da ya masa na tsayar da digadigansa akan gaskiya da bin hanyarsa. Wannan yana nuna mana irin yadda ashe duk inda aka kai aka komo, Allah Maɗaukakin Sarki shi ke tabbatar da bawa akan gaskiya. A hirɗinki idan kika wayi gari kika ganki kina kan hanyar gaskiya, ko kina aiki na ƙwarai, ko kin cimma wasu nasarori a rayuwa, ko kin kai zuwa ga wani gaci, ko kin kere wa sa'anninki akan wasu abubuwa na rayuwa, ki ɗauka cewa wata dabararki ne, wata iyawarki ce, wata tsinkaye ne kika yi, ko kuma wani kasancewarki ne na musamman. A'a, ni'ima ce da falala daga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka kada ki ɗagawa akan haka, kada ki ƙafafa akan haka, kada ki ji cewa kin fi kowa, ki ɗauka cewa ni'ima ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki ita, kuma yana yi wa bayinsa wanda ya ga dama ni'imomi masu tarin yawa. Don haka kar ki raina kowa akan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.